Aminu Kano Triangle. Kafin gayyaci wanda zai mana jawabi, akwai wani ɗan iska, akwai wani mara kunya. Jiya ya je yana zagin Atiku, wani ɗan iska sha mahaukaci, sunan shi Kashim Shettima. Shi suna Grand Commander of Bandits, amma na je na yi bincike na samu tarihi. An ce tarihi da aka samu kuma an ce tarihi da aka samu sai aka ce mana wai ashe mahaukaci shi ya yi zina da uwan shi aka haife shi. Jiya ya ce Atiku Abubakar ya yi shekara 8 a vice president amma bai gina mutane 8 ba. Ku ce mishi ƙarya yake. Tunda mahaukaci ya haife shi, kusa kuma mahaukacin ya sha nonon auka baya warkewa. Saboda haka zan gaya mishi mu masu hankali mutane fiye da 8 wanda Atiku Abubakar ya gina. Na ɗaya akwai Boni Haruna, tsohon gwamnan Adamawa. Akwai Joli Iyame, tsohon gwamnan Taraba. Akwai Juma Allah Jikanta, Jummai Alhassan, tsohon minista. Akwai Nuhu Ribadu, akwai Nasiru Rufai, akwai Garba Shehu, akwai Dini Melaye, akwai Danjuma Goje, akwai Charles Soludo, akwai Ngozi Okonjo-Iweala, akwai Bat Inaji, akwai Emeka Ihedioha, akwai Ben Obi, akwai Governor Ladoja, akwai Usman Bugaje, akwai Shola Akomode, akwai Chris Mamman. Ya isa ko bai isa ba? To kowa ya tafa wa Atiku. Thank you.